سيدي آل أمير المؤمنين لبيك سيدي آل أمير المؤمنين يا رب خالق الكل إله مملكي sarkin da shi ya kago sauro ya samai jiki roƙo na Allah gare ka kasa na zama haziki fagen yaban ahalabati da Imam Ali azzaki labbaika sayyidi ala amiral mu'minin Allah ka gada yardar ka gurin ma'aiki gwani da ahal baiti ƴaƴansa da su na kamatini ƴaƴan Imam Ali da Fatima ummul Hassani wa'anda sai an rike su ake zama mu'mini tilasin taka burki in gaishe da auliya Imam Khomeini da kamuna masu jure wuya Sheikh Tijjani da Jilani da Fodi auliya da Sida Al-Zakzakin muwarisul anbiya labbaika sayyidi ala amiral mu'minin ko da alwajibi ne ga dukkanin mu'mini domin annabin mu yayi irshadin sa tintini yace a bayan sa duka mai sanya zan mu'mini Imam Ali za ya kama ya tabbata mu'mini ranar gadir annabinmu ya kama hannun Ali gaban mutane gaba ɗaya an hada a dandali ya dubi al'umma duka ya ce ku ban hankali ya kama hannun imam ya ɗaga yana kyalkyali labbaika sayyidi ala amiral mu'minin kowa ya nasa a filin ko yana ta kallon su ne duk suka mai da hankalinsa akan Ali da ɗaha ne suna ta sauraron mai za ya ce musu ne ku ban aran hankulan ku a sannu ku biyo ni ne manzo ya ce wanda duk na zamo shugabansa ne wannan alin zai rike ko ya zama maulansa ne man kunti maulahu haka annabi ya faɗi ne fa haza ali maulahu kusan haka ne labbaika sayyidi ala amiral mu'minin allahumma wali man walahu maula ali wa adi man adahu imamu babban wali wa kazil man kazalahu wansir man nasar ali wannan addu'ar annabi yayi kusa hankali a take ashabu duk suka miƙa tasu bai'a gare sa maula Imam Ali sahibin shaja'a Umar da Abubakar su suka fara bai'a da Usman abun duk suka nuna sun yi da'a labbaika sayyidi ala amiral mu'minin bakin laka ya sayyidi Ali fadin Umar ne haka akan Imam Alwali yace anta maula ya imami Ali wa maula kullu mu'min من علي آدلي لبيك سيدي آل أمير المؤمنين آل أمير المؤمنين أمير المؤمنين آل أمير المؤمنين وارث المرسلين وسي منزلي alamai kan sakali mai silke da kwalkwali mu jinjina ma Ali mu jinjina ma wali Haris bin Nu'man ne kadai ayyaki yarda da sakon da annabin mu ya tara su ya fada saboda bai da da'a ya tara gaban Ahmada yana challenge din Rasula akan abin da ya fada labbaika sayyidi ala amiral mu'minin yace ma annabi idan daga rabbu wanga sako yazo ba daga shi ba to ya yarda a aiko masa da azaba mai radadi gunsa ya sauko annabi ya mai rantsuwa kan rabbu ne ya aiko ya juya kafin ya kai ga dokin da ya sauko a take abun aiko sai Allahu ya aiko bakin dutse na jahannama bisa kansa ya sauko sa'ala sa'ilin ayar nan dan shi aka aiko labbaika sayyidi ala amiral mu'minin ranar gadir tana da muhimmanci gare mu ne dan annabin mu ranar ya yi da sakonsa ne sakon da rabbi Allahu ya aiko shi haka ne ranar ya yi da sakon zuwa ga al'umma ne
Allah da kansa ya umarci ya ida wanga sako na yau mai lagadir Jibril ma ya aiko ya zo wajen annabi da aya ko ya miko ya ce ko sai ya isar ne ya ida dukka sako labbaika sayyidi ala amiral mu'minin ya ayyuhar rasulu balligh ma unzilani ilayka min rabbika san baka ce na ce ne fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatani wallahu yasimuka minan nas inji rabbani. Idil gadir ta fara a 18 ne cikin wata na Zulhijja a hajjatul wadani a shekara ta 10 bayan hijira haka ne ku je ku yo binciken ilimi da tambaya ne labbaika sayyidi ala amiral mu'minin ku barkace na ce kan Ali ya wuce sanin ku wallahi tallahi haƙƙi na sana wuyan ku dukan musulmai gaba ɗaya yara ta yakan ku kuma imam alwulaya dan yana saman ku. Allahu ne ya zaɓe shi ya ɗaukaka darajarsa akan saman duka halitta banda annabinsa amma idan ka cire annabi Ali ba sa'ansa duk wanda ke kasan annabi Ali na samansa labbaika sayyidi ala amiral mu'minin dan mata anan zan takaita gashi ban gama ba Jamali M Kabir suna na imam ka karba muna da godiya a gare ka jallaraba da ka samu ka zama cikin mabiyan Ali shugaba labbaika sayyidi ala amiral mu'minin